taron mun fidari babban lamari na faɗa wa gari an yi ayyarari na cikar kudin auren soyayya Muhammadu ango. Mai ce amarya ku ji ina faɗi Muhammadu ango ne. Mariya ta yarda al'umma kuma sun shaida, ina faɗa muku haɗin gana Allah ne bana mutum bane. Zama da lafiya ku yi no violation, fata ne da kowa a dan haka ku cika ku ɗauki wani barga ta manya. Wajen muna faɗi Muhammadu ango ne, Badiya ta yarda al'umma kuma sun shaida, da mutuna musu haɗin gana Allah. Kun yi alwala sannan ku yi sallah, sanar farin cikin ku ku gode wa Allah, sannan da addu'a ku yi don kauda illa, idan da haƙuri
To mutuna musu haɗin gana Allah ne. Bana mutum bane